ba ta san ka gaja abokina. Akan soyayyar ta banki a ce mun wawa ba, akan kaunar da nake mata banki irinsa komai ba. Raina ya saba ba zai jure ki guje mun ba, zuciya na ta tafarfasa ba za ta jure saki ba. Ke ɗaya ce zan so, ke ɗaya ce tilo, daga nan ba wai ba ta sona. Ka fahimci dalilinta, mene aibuna ka ji abokina. Na ɗau amana ta na ba ta duk yarda, yau soyayya ta zama akwai tsada. Ta ki ta yarda da ni ta ba kauna, a zuciya na san lallai ba sona. Aboki na lura yadda na kera ma duk sanadin santa. Allah kenan yakan jarabtar bawansa, shi mai haƙuri ya sanni ya ɗaugasa. Tarishin san ta kakafa kuma ya yi rasa, sai dai haƙuri so ya saka kai zaucewa. Akan buƙatar su waɗansu kan iya cutarwa, inda rai da rabo gari ka za ta yi dawowa. So halitta ne, so halitta ne, kuma jarabta ne, so jarabta ne, so jarabta ne. Mix M Sarki ne.